60 na wanke masallaci mai alfarma da harabobinsa. A dunkule a iya cewa ayyukan wannan hukuma ta tsabtace masallatan biyu da shimfiɗunsu sun haɗar da wankewa da kuma kula da shimfiɗu da kwashe shara da goge-goge da shafa kayan ƙamshi. A kowace rana ana wanke masallatan biyu sau 4, kama daga filin ɗawafi da safa da marwa da kuma dutsen safa. Tsabtar masallacin ba ta tsaya nan ba, domin kuwa ana tsabtace harabar waje da guraren shan ruwa. Guraren alwala kuwa ana wanke su kimanin sau 5 a kowace rana da wani irin omo na musamman. Haka zalika ana wanke banɗakunan masallacin na Ka'aba sau 4 a kowace rana, waɗanda yawansu ya kai kimanin 14,000. Wannan aiki baya tsayawa duk da yawaitar maziyarta a lokutan azumi da aikin hajji. Kuma ayyukan kula da tsabtar masallacin ba sa haifar da tangarɗa ga masu aikin umara ko hajji. Saboda ƙwarewa da kuma hazaƙar masu aikin tsabtar masallacin, duk girman filin ɗawafi kafin minti 30 an kammala tsabtace shi tsab. Ana wanke dukkan hanyoyin shiga cikin masallaci mai alfarma da ƙasansa da manarorinsa da ƙofofinsa da matattakalan hawa ginin sama da fuskar masallacin da filoli. Haka kuma ana tsabtace magudanar ruwan da aka yi amfani da shi da kuma fesa wani ruwa na tsabtace muhalli da maganin kashe ƙwari da cututtuka. Tudun gine-gine da ake wankewa a kullum ya kai kimanin mita murabba'i 700,000. Idan kuma aka kammala aikin faɗaɗa masallaci da ake yi, tudun zai ƙaru zuwa mita murabba'i miliyan 1.800. Wanke ɗakin Ka'aba. Ana wanke ɗakin Ka'aba ne ƙarƙashin kulawar sarki, wato hadimin masallatan harami guda 2, sau 2 a shekara, da wani irin ruwa da aka cakuɗa shi da turarukan alfarma na alwardu da al'ud, a kuma cakuɗa da ruwan zanzam. Ana zuba ruwan wankin Ka'aba ne cikin masakai na diamond waɗanda ake ƙera su takanas don zuba ruwan wankin ɗakin Allah. Masallacin harami da harabarsa ana shimfiɗa taburmin sallah kusan 30,000 masu launin kore, masu tsadar gaske, bayan an kashe ƙwayoyin cutuka da za a iya kamuwa da su. Ana musu wannan wanki ne sau 3 a kowace rana, kuma an ware injin wanki na zamani na musamman don wanke taburmin sallar harami. Kuma ana bin matakai 5 na tsabtace taburmin, farawa daga kaɗa ƙura da gusar da turbaya, sannan a wanke su, daga nan sai matakin busarwa, sai kuma a shanya su a rana. In aka yi haka ne sai a ƙara naɗe su don sake shimfiɗa su. A kowace rana akan fitar da datti kwatankwacin ton 25 daga masallacin na Ka'aba, amma a ranakun azumi da aikin hajji akan fitar da dattin da ya kai kwatankwacin ton 90 a kowace rana. Ma'aikatar ta kula da tsabtar masallatan da shimfiɗinsu ta samar da guraren zuba shara kimanin 2,000 kafin a kwashe su daga masallacin da wajensa. Haka zalika an tanadar da ledojin saka takalma waɗanda ake karɓar su a ƙofofin shiga harami. A lokutan cunkoso kamar lokutan azumi ko hajji, ana amfani da ledoji kimanin miliyan 2 a kowace rana. Wannan ma'aikata tana tsayuwa wajen gogewa da shafe ƙofar ɗakin Ka'aba da maƙamu Ibrahim da fitilun da ke kan hijir Ismail da ƙofofi da kuma kantocin ajiye alƙur'anai da sauran kayan ƙyale-ƙyale na diamond su rika sheƙi. Haka kuma ana shafa shingaye da ake gindayawa a ciki da harabar masallacin don kiyaye zirga-zirga, su ma suna sheƙi. Ana shafa turare a jikin Ka'aba mai daraja da Hajarul Aswad da Multazam da Rukunul Yamani da mafi tsadan nau'ukan turaren wardu da al'ud a kowace rana.
su ma maziyarta ana shafa musu turare, kuma ana kunna turaren wuta, ana kuma fesa turare a shimfiɗin masallacin da hanyoyin shiga. Ana amfani da turare da yawansa ya kai lita 2000 a kowace rana. Wannan ƙoƙari da aka daɗe ana yi, kuma ba a gushe ba, ana yinsa har kwanan gobe, yana wanzuwa ne kaɗai da falalar Allah da datarwarsa a farko da ƙarshen lamari, sannan kuma da ƙoƙari marar iyaka da jagororinmu na gari waɗanda suka yi imani da cewa yi wa masallatan Ka'aba da na Madina hidima ita ce ɗaukakarsu. Sannan sanya ido da bibiyar yadda aikin ke gudana a koda yaushe daga babban shugaban ma'aikatar kula da al'amuran masallaci mai alfarma na Makka da kuma masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam da mataimakinsa akan kula da al'amuran masallaci mai alfarma. Sannan sai kuma ƙoƙarin wasu mutanen da suka riƙe hidima ga masallacin Ka'aba mai aminci da kuma yin aiki tuƙuru don jin daɗin maziyarta ɗakin na Allah, suna masu neman kusanci zuwa ga Allah. Manzon